أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الخالق الوجود من العدم، وجاعل النور من الظلم، ومخرج الصبر من الألم، وملقي التوبة على الندم. فنشكره على المصائب كما نشكره على النعم، ونصلي ونسلم على رسوله الأكرم بالشرف الأشم والنور الأتم وكتاب المحكم وكمال النبيين والخاتم، سيد ولد آدم الذي بشر به عيسى بن مريم ودعا لبعثته إبراهيم عليه السلام حين كان يرفع قواعد بيت الله المحرم، فصلى الله عليه وسلم وعلى أتباعه خير الأمم الذين بارك الله بهم كافة الناس العرب منهم والعجم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan dangin Yahuda da Godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya sake nuna mana wanga rana mai albarka. Yau ranar Lahadi wata Ramadan, yana da kwana 16 shekara ta 1438, ya kuma dace da lissafin Turawa watan June, yana da kwana 11 shekara 2017. Muna fata dukkan dangi alheri da mukin Allah ya karba mana azuminmu da sallolinmu da nafilinmu da sadakokinmu duka baki da Allah ya karba mana. Inda yake muna yin shi daidai, Allah ya sa mana shi a mizani. Inda yake muna kuskure, muna fata Allah madaukakin sarki ya fi mana duka sayarwa. Margayenmu kuma Allah ya cika lahiransu, mu ma idan namu tafiya ya kai, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Jiya, idan ba manta ba, mun karasa bayani akan aya na 10 na suratul hujurat, inda Allah madaukakin sarki yake innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ugane cewa lalle mu'minai ɗan uwan juna ne, isa ayi kokari ayi sulhu tsakanin ɗan uwa musulmi. Shi kaman jiya ina ji muka kuma bayani wanga aya, mun kai magana akan abin da ake cewa ɗan uwantakan musulunci. Ina ji shi kaman jiya muka kuma bayani akan menene dangantakan musulunci da muhimmancin shi da amfanin shi da darajar shi. Jiya muka kuma yi bayani dangane da nau'in wasu haƙƙoƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora shi akan musulmi dangane da ɗan uwansa musulmi. Farko mu gane cewa ni'man dangantakan musulunci kyauta ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda mun faɗi jiya. Mu gane cewa idan ka ga kai da ɗan uwanka musulmi, alhamdulillah, kuna zaman lafiya, akwai ban girma tsakaninku, akwai zaman arziki tsakaninku, ni'ma ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta Allah na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Allah yana ga wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inda ce kai Annabi zaka ciyar da dukiyan duk duniya baki daya saboda ka samu mutane ai hadin kai. Allah yana ga wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wallahi baka iya kai ganin dama Allah ne shi Allah da kanshi ya hada hankulan jama'a. Wannan ni'ima ne daga ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Jiya mu yi magana game da wasu haƙƙoƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora shi akan wuyan kowane musulmi dangane da ɗan uwansa musulmi. Mu dan tuna sassa kawunan mu kadan game da karatun da mun kai jiya, sai mu karasa bayani. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fahimtar daidai da fadin daidai da kuma aiki da shi. Jiya mun ga ce haƙƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora akan kowane musulmi, na farko wujubud difa'i an akhika almuslim, ya zama wajibi kai kokari
ka kiyaye ka defend danwanka musulmi sawawun shi yayi zalunci ko shi an ka zalunce idan an zalunce shi wannan yana nan a bayyane ka san yanda zaka taimake shi indai an zalunce shi idan wani ya je kwace mai haƙi ka san yanda kai zaka zo ka mayar da wannan haƙin nan ka bashi to idan shi ya je tuce wani kuma fa ya zaka taimake shi annabi sallallahu alaihi wasallam yace da mu unsur akhata zaliman aw mazluma ka taimake dan uwanka musulmi sawawun shi yayi zalunci ko shi an ka zalunce sai sahabbai sun ce ya rasulullah ya kai ma yake Allah mun san yanda zamu taimake dan uwan mu inda an tuce shi to in shi yaje cutan kuma ya zamu taimake shi sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake ka kama hannun shi ka hana shi zalunta mutane to ka taimake shi kenan idan kaga dan uwanka na cutan mutane yana zaluntan mutane musulunci ya baka hanya ka kama hannun shi ka hana shi wannan zalunci na to ka taimake shi kenan sai sa sawun dan uwanka musulmi shi yayi zalunci ko shi an ka zalunce ya kamata kai dan uwa musulmi ka tashi ka je ka taimake shi ka je ka defend shi na biyu mun ga cewa wujubud dhab an ahli akhika almuslim ya zama wajibi ka kiyaye mutuncin dan uwanka musulmi kada ka zama wanda yake kai ne mai tona ma dan uwanka musulmi asiri kada ka zama wanda yake kai ne mai walakanta dan uwanka musulmi kai ke zagin shi kai ke kunyata shi kai ke kaskantar da shi a ba sun ka da wannan kai ka zama wanda yake idan wani aibi zai zo ga dan uwanka musulmi kai ka tare shi ka kiyaye shi gaba mai fadawa cikin wannan musiba ko wannan bala'in nan kada ka zama wanda yake kullun kai ke tuman keyan shi zuwa ga halaka da zuwa ga abin da yake bai dace ba annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar mun fahimci cewa musulmi madubin dan uwansa ne musulmi kamar yanda ni da kai zamu tsaya mu duba a cikin madubi kaga cewa liganka bai yi ba hullanka ma bai zauna da kyau ba a kwankwansa cikin idonka ko kwalli da kasa bai zauna da kyau ba haka kuma kai ma dan uwanka musulmi yake na a matsayin madubinka ne wato idan wani aibi na tare da kai ya kamata dan uwanka musulmi in ya duba ka ya ga wannan aibin nan da ke tare da kai yayi maka magana mai kyau don ka gyara kamar yanda kai ma zaka ga idonka ko zaka duba kanka a cikin madubi sai ka ga wani kwansa a cikin idonka madubin bai zagin ka madubin kawai yana ga ma akwai wani da ya kamata ka gyara kawai sai sa idan ka ga wani aibi tare da dan uwanka musulmi naka ne ka kiyaye masa mutunci ka gaya mai da harshe mai kyau da lafazi mai kyau na girmamawa na karamci wani na lura da abu kaza da kaza tare da kai ina ganda ka gyara da wannan shine abin da yake yafi haƙƙi na uku muka ce idan ka hadu da dan uwanka musulmi kai masa sallama ka ce assalamu alaikum haƙƙi ne da musulunci ya dora kanka wanda ke bin sa muka ce idan ya kira ka zuwa ga wani walima ko wani harakan sa ne haƙƙi ne a kanka ka amsa wannan gayyatar nan suna ne aure ne wani bukata ya tashi mai haƙƙi ne a kanka ka tashi ka je ka amsa wannan kiran nan da dan uwanka musulmi ya maka nan sannan mun kai magana kadan dan gani da wannan nukta muka ce idan ka san wannan gayyatar nan wani aiki haramun za a yi wurin nan to wannan bai dace ba a ce ka amsa wannan gayyatar nan la'alla ka san idan an je waƙe waƙe da raye raye da kide kide za a je a yi mai yiwuwa ne ma giya an sai wurin nan to kai bai dace ba ka amsa wannan gayyatar nan nukta da ke binsa muka ce idan dan uwanka musulmi ya zo ya nemi nasiha a wurinka haƙƙi ne a kanka kai ma ka bashi nasiha na gari ka bashi nasiha abin da yake zai kawo masa amfani wanda ke binsa idan ya atishawa sai ya ce alhamdulillah haƙƙi ne a kanka kai masa addu'a mun kai bayani mai tsawo akan wannan idan ya yi rashin lafiya kuma haƙƙi ne a kanka ka je ka ziyarce shi wannan ba mun kai bayani mai tsawo akan sa hamma idan dan uwanka musulmi ya mutu ya bar duniya haƙƙi ne a kanka ka je a yi masa sallah a je a binne shi tare da kai haƙƙi da muka yi bayani mai tsawo akai jiya shine kada ka bari halinka tabi'anka ya sake ma dan uwanka musulmi indai ka samu wani daraja ko ka samu wani daukaka a cikin duniya yau kai da su ne talakawa tare kuke wahala yau Allah ya ga dama ya baka wani matsayi saboda Allah kada ka bari zamantakewanka ya sace da su ka zo yanzu ana neman ganinka da ido ma ba a samu ka bar kiran su
kaba sada zumunci da ke tsakanin ku a wannan ba dabi'a musulmi bane ko kuwa kai da me shine yana nan da arziki yau Allah ya jarbe shi yau yazo ya rasa wannan arzikin nan to kai kaka ba halin kai sake da shi amma yau abin ban tausayi mun waye gari idan musulmi na da kudi to lokacin kofan gidan shi kullu ya cika amma wanda arzikin ya kare wallahi ko bera baka ganshi kofan gidan kowa ya gudu ya ban me shi yau ka ganshi talaka ba mai gaida shi amma idan Allah ya ga dama ya yago masa wani dukiya na duniya wani matsayi ya bashi shikenan sai kaga ya zama masoyin kowa to ba halin musulmi kwarai bane idan dan uwansa ya samu sai yana kokarin kusanta da shi idan dan uwan ya rasa sai kaga ya gudu ya bashi wannan ba halin musulmi bane ka zama na cewa daga cikin hakkoki da musulunci ya dora kanka dangane da uwanka musulmi kada ka dace da shi akan wani abin da yake samu Allah ne idan dan uwanka na saba ma Allah inda yake samun kudin sa hanya haramun ne kada ka kama baki ka ce kana yi masa gata wannan ba gata bane kai masa magana kai mai nasiha ya so ya daina aikin haramun nan da yake yi amma idan kai shuru kana ganin cewa kai kana ma dan uwankan nan gata to gaskiya kana cutan sa ne ba gata kake masa ba daga cikin hakoki da muka ambata jiya muka ce kai kokari ka zama wanda yake kana neman ma dan uwanka uzuri la Allah ya wani kuskure ne la Allah ya dan taka ma kafa ka samu mai excuse ka ce mai yuwa ne bai gani ba mai yuwa ne kuskure ne mai yuwa ne mantuwa ne sai ka bashi wannan excuse nan wanda ke bin sa ka zama wanda yake kana ma dan uwanka musulmi adalci ko da ma abin ya kasance kai ne baka da gaskiya ka zama wanda yake kana da adalci ina ji a takaice wannan shine karatun da mun kai jiya muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu fahimtar daidai ya kuma taimake mu yi aiki da wannan karatu da muka karanta jiya yau za mu kama sa gaba wayansu hakkoki da har yanzu yana rataye akan wuyan kowane musulmi dangane da dan uwansa musulmi saboda wayanga hakkoki idan kana watsa da shi idan kana watsi da shi idan baka kimanta shi baka ga darajar wanga hakkoki da Allah ya dora akan ka dangane da dan uwanka musulmi ka san da cewa kowane lokaci cikin mujtama mu akwai tashin hankali ba a girmama juna ba a mutunta juna amma idan an kula da wa'anga hakkoki an zaman lafiya idan ai zaman lafiya an so juna an kaunace juna an girmama juna idan ai wannan za a samu imani kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamantar da mu idan an samu imani gobe kiyama kuma za a shiga aljanna Allah ya ji tausayi mai ba mu gina aljanna haki da ke bin sa malum ma suka ce as-safhi anhu wal ihsan idha akhta'a aw waqa fi irdika ka zama wanda yake kai mai yawan yafewa ne ma wanda yake ya taka hakkinka hakki ne akan ka me shi ya tuce ka me shi ya maka ba daidai ba hakki ne ka yafe masa kai ba ma yafewa kawai ma ba in ka iya kai mai kyauta ma ka kara idan ka iya kenan idan ka duba hadisin nana Aisha ya lalata bata gare ta wannan Imam Bukhari ya rawaito sayyidina Abu Bakar radi Allah ta bata gare shi shine baban nana Aisha mata Annabi Muhammad ya kasance wani lokaci munafukai sun yadar da wasu jita-jita game da mata Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce nana Aisha ta je ta yi zina wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim to wanga magana ya so mai yana ta yawo a cikin Madina tsawon wata guda 1 month a jere ana yawata da wanga maganan banza to an kasance cikin gidan Sayyidina Abu Bakar da kanshi an samu wani mutum mai suna Mistah ibn Atasa yabo ne daga cikin gidan Sayyidina Abu Bakar to da Sayyidina Abu Bakar ke kulawa da shi yana ciyar da shi yana tufatar da shi yana masa komai amma da ake yadar da wannan jita-jita ana yadar da wannan maganan banza wannan maganan ƙaryen nan Mista kuma shi ma ya kasance cikin wanda ke yadar da wannan maganan nan kan kuma yawon gidan Sayyidina Abu Bakar ne shi ke yawo da maganganu shi ma ke kai ma magana waje yana ce ai abin ma kaza ne ai abin ma kaza ne to da Sayyidina Abu Bakar ya samu labari sai Sayyidina Abu Bakar ya rantsa
yace wallahi tun daga yau la unfiku ala mithla shay'an abadan, daga yau ban kama taimakonsa, ban kama bashi kudi abinci, kai gidana ma zan kome shi gidan ni gaba daya, saboda kai ne wanda yake na kusa da ni. Kamata yake idan ka ji wani na tafiya game da iyalina, kai ya kamata ka difendi na, amma yanzu kai ke yawo ma kana nan kana bata ni. Sai sa daga yau ni ban kulawa da kai, ban taimakonka, bai maka komai. To da sayyiduna Abubakar yayi wannan magana, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da aya. Allah yana wa sayyiduna Abubakar magana, yana wa dukkan duniya baki daya magana. Allah ya ce wala ya'tali ulil fadli minkum wasa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Saboda maganan nan da sayyiduna Abubakar yayi, yace daga yau bai taimakon mistah kuma bai kulawa da shi, bai ciyar da shi, ba abinda zai mai, sai Allah ya tauko da ayoyi. Me Allah ke fadiwa? Allah ce wala ya'tari ulul fadli minkum wasa'a. Ai sayyiduna Abubakar yayi rantsuwa ko kuma bai kulawa da shi, to Allah na ce kada ku yi rantsuwa ku masu arziki, masu falala, ku mutanen da Allah ya yalwata muku duniya, ku da Allah ya doki duniya ya sa hannunku, ya doki dukiya ya baku. Allah ce kada ku yi rantsuwa kan cewa ba ku kulawa da ulul quba wa'anda kenan makusanta da ku, wal masakin ko kuwa miskinai talakawa, wal muhajirin fi sabilillah ko wa'anda suka yi hijira sun ka bar garinsu sun ka zo kasan Madina sai wannan hijiran nan saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ku yi rantsuwa ku ce ba ku kulawa da su, inji Allah. Sai Allah ce wal ya'fu wal yasfahu, ku yafe ku kuma yalwata musu, ku kuma sace musu, duk da cewa su yi laifin. To Allah ya ce fal ya'fu, ku yafe ku ji tausayinsu, ku yi musu karamci. Sai Allah na tambaya yake ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku ba ku so Allah ya yafe muku ne? Kaga kamar Allah na magana ne, yana gaya maka idan dan uwanka yayi maka ba daidai ba, yazo neman ka yafe masa, Allah yake yi kokari ka yafe mai shi. Idan kake kai ba ka yafe mai, Allah na tambaya ka to kai ba ka so Allah ya yafe maka ki? Kowa nan na so Allah ya yafe masa. Yasa idan wani dan uwanka kuma yayi maka abin da yake ba daidai ba, kai kuma yana da kyau kai ma ka yafe masa. Inna Allah wallahu ghafurur rahim, Allah shi mai yafewa ne, Allah shi mai rahama ne. To da wannan aya ya sauko, sai sayyiduna Abubakar ya ce bala wallahi inni uhibbu an yaghfira Allahu li, yace na rantsi da Allah ina son Allah ya yafe mini. Kaga da farko yayi rantsuwa yake baya kulawa da wannan bawan Allah nan, kuma sai Allah ya masa tambaya. Allah ya ce ku yafe ku ji tausayinsu, shin ku ba ku son Allah ya yafe muku ne? Sai sayyiduna Abubakar ya ce wallahi ni ina son Allah ya yafe mini. Faraja ila al-mistah an-nafaqah allati kana yunfiqu alayhi, sai soma ciyar da mista abinda da yake bashin nan, sai ga mai ce wallahi la anzaha minka abadan, daga yau ban kama dokan wannan abin nan da nake da na bakan nan, ina ciyar da kai na maintain wannan bambari, saboda ni ma ina so Allah ya yafe mini. Wannan ya kamata ya zamo karatu ne musulmi, kai ka sa ci rayuwanka. Idan ai maka wani abu da yake ba daidai ba, yi kokari ka zamo mai yafewa, kai kokari ka zamo wanda yake kana duban mutane ka ce a'a saboda Allah na yafe ma. Sai ta idan ka duba addu'an mutanen kirki suna gaya wa juna, suna ce rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. Mu'minin kirki yana addu'a ce Allah kada ka sa kiyayyen wani dan uwa musulmi a cikin zuciyana. Addu'a mutumin kirki kenan. Allah kada ka sa kiyayyen dan uwa musulmi a cikin zuciyana. Idan ka rayu ko ka waye gari, Allah ya fidda kiyayyen dan uwanka musulmi a cikin zuciyanka, wallahi Allah ya baka aljanna tun nan duniya. Idan ka waye gari babu kiyayyen musulmi a cikin zuciyanka, ai maka wani ta yafe
ai ma wani abu ka mai kaman baka gani ba ai miki wani abu kin yafe to aljanna ne Allah ya tun baka sunan duniya tun baka gane ba menene dalilin mu daga cikin ni'imomi da Allah zai ba mutane aljanna Allah ka sa muna daga cikin su Allah ya ce wa naza'na ma fi qulub ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sunan mutaqabilin Allah ya ce shi Allah ya fidda dukkan nau'in kiyayya da bakin ciki da ganin kyashin juna a cikin zukatan su nema ne na mutane aljanna sai ta idan yau kana duniya kaga cewa ka waye gari baka kiyayyan wani baka hasanan wani baka bakin ciki arziki da matsayi da Allah ya ba wani aljanna ne Allah ya tun baka tun nan duniya kamin ka zo lashe ne baka babba aljannan nan amma idan ka waye gari kana ganin bakin cikin dan uwanka musulmi kana kyashin shi idan ka ganshi sai ranka ya bata wallahi wannan ma azaba ne wannan ma azaba ne me yuwa ne me shi yayi maka wani bai san ya maka kuskure ba haka na faruwa ko mutum ya bata maka rai bai san yayi ba sai kai ba ka yafe ba kullun ka ganshi shi bai sani ba sai ta kullun yana dariya ne in ya ganka amma kai da ka ganshi sai ranka ya bata yanzu wa sai wahala kawai kai ke wahala yanzu sai da kawai ka yafe ma ka zudda wannan maganar nan kaman ma ba shi cikin zuciyanka wani rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbansa sai annabi yana karantarwa nan da nan sai annabi ya dakatar da karantarwa sai ce yanzu ga wani mutum daga cikin mutane aljanna ya biyo ta kofar nan ya shigo masallaci ko ya shigo mazaunin mun ga ina ji idan kai ma kana zaune wani na san ka ban saurara magana annabi kana kallon bakin kofar wa zai shigo ko don annabi ya ce yanzu ga wani daga cikin mutane aljanna ya shigo ta kofar nan sai hankalin kowa na wurin ana dai jin magana annabi amma hankalin kowa na wurin nan da nan sai ga wani mutum ya shigo kowa na kallon shi kowa ya tabbatar wane mutumin aljanna ne saboda annabi ya faɗi kuma gaskiya ne Abdullahi ibn Amr ibn al-As dan Amr ibn al-As ya ce ma kanshi to sun da dai wane an ce mutumin aljanna ne kuma haka ne na in na gaskanta magana annabi sai ni na bincike na gane wani aiki yake yi ya so ni ma yi ni man kasance daga cikin mutanen aljanna kaga mutanen da kenan ko idan ya ga alkhairi da wani ke yi shi ma yana kokarin shi ma ya yi amma yanzu hakan ga idan an ga wani na wani alkhairi ba kokari inma zagin shi ma ke yi inma shi ne wanda yake kushinsa shi ne wanda yake ba kaunansa to Abdullahi da Amr ya ga wannan ban Allah ya shigo kuma ya tabbatar wani na daga cikin mutane aljanna sai tattaba sai je gidan mishi sai mai sallama ya ce wani gaskiya tsakanina da ubana ba dadi wani confusion ne tsakanina da babana sai sa na ba gida kwana biyu ina son zo tsawo gurin ka kwana biyu in na ga lamari da tsakanina da babana ya sani ina koma gida mutum ce ba damuwa dama akwai wuri bawa Allah ya shigo da Abdullahi wurinsa ya ba shi wuri ya kwanta al'ada Allah bawa idan bako ya zo ba a barin bako kada ya kwana daki da mai gidan da bako da su kwana wuri guda la'alla bako ya bukaci wani ko kuma bakon ba mai sharri ne sai sa mai gidan yana tare da bako ne yana monitor shi ne sai sa Abdullahi da Amr ya san tabbas shi da mai gidan da su kwana daki sai sa idan mai gidan na yawan nafila ne ai ya gani ko idan mai gidan na yawan askarin dare ne ya gani ya koya kowane alkhairi mai gidan ke yi ya gani ya koya haga niyan shi kenan ranan farko ya shigo daki ya ma riga mai gidan shigo daki saboda in dai mai gidan ya riga shiga daki me yane mai gidan ya yi wani abu da yake shi bai gani ba sai sa wani abu ya bi shi kenan sai shi ya riga mai gidan shiga daki ya je zauna kamar ma ya yi kwana mai gidan ya shigo kai ba wani nafila ya kwanta ya shara kwana ni shari ma yake yi kai ya mafi Abdullahi ibn Amr ma kwana a take so mutumin ga kuma an ce mutumin aljanna ne gashi ya zo yana kwana me yuwa ni yau na zo wrong day gobe ya yi azumi sai da dare yayi nafila sai sabar Allah ya kamuna mai da safe Abdullahi da Amr
yana spy mutumin ya ga ko dai mutumin ya tashi da azumi kai abinci na musamman mutumin ya ci da safe ba azumi kenan a'a yana monitor mutumin nan bai gani mutumin da wani aiki alkhairi da yawa sai dai a je masallaci tare su dawo gida bai gan shi ne da wani aiki alkhairi da dare yana expect ya ga mutumin ya wani aiki alkhairi ya wani nafila kai mutumin ma ya fi shi kwana yace to mutumin ga ma ni ban gane ba an ce mutumin aljanna ni ma na fi shi ibada ni ma na fi shi kokari ina ma ina gidana ne da ni ma na tashi na yi nafila shi kwana yake yi ina ina gidana ne da ni ma na azumi shi kin abinci yake yi bai azumi bai nafila kai ai kwana uku shi bai ga wani special nafilan da mutumin ke yi ba sai ta tana kayan shi ce kai bari mu cin ban mutumin ga yayi nisa sai ce kai ai in na koma gida haka nan na aikin banza a ce kwana uku na zo ina duba in ga alkhairin da mutumin ga ke yi ban gani ba sai in tashi sai gida haka nan ban gane komai ba ai aikin banza ne ko bari mu koma jin tambaye shi sai kuma ya ce salamu alaikum malam gaskiya tsakanina da mahaifina babu wani bala'i babu wani tashin hankali tsakanina da babana wani rana naji annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wani mutumin daga cikin mutane aljanna ya so daga kofan ga sai kai ka fito sai ta nazo gidanka duba wani aiki kake yi niman koyan so mai mutumin ce ko abin nan ka ce shi nan Abdullahi da Amr yake haka ne mutumin ce to bari mu tunanin duba wani aiki nake yi subhanallah wai yanzu tunani duba wani aiki yake yi yayi tunani yayi tunani sai yake so ni dai abin da ka gani dai da shi shi ne ban nafila da yawa sallolin farillan din na kulawa da shi azumi dai to ka gani na fi kamacin abinci azumi farillan din na kulawa da shi sadakoki gani ma miskini ban komai amma in dai akwai wani aiki alkhairi da nike gani kaman shi zai bani wannan daraja in samu gidan aljanna shine abu guda kade in zai kwana da dare da na kwanta kan gadona sai in shiga cikin zuciyana in tambaye kaina akwai wani musulmi da nike kin shi akwai wani musulmi da yamin wani abu da yake ba daidai ba in dai haka ne sai in yafe ma kowa sa'annan in kwana sai in yafe ma kowa sa'annan in kwanta in dai akwai wani aiki da zai bani aljanna ina gan wannan ne subhanallah a yafe ma musulmi kai kwana da zuciya fari kaga aiki ne ma da zai baka aljanna aiki ne da yake ya bar ka samu lafiya hankali da kwance amma idan kai ka da zuciyanka guda ka sa kiyayyen mutane 100 cikin kana da 20 years bibi ya kama ka ka tadda samari 20-25 bai samu take bo ka kan shi na 70 years ina nan da rai ka kan bai da bibi ka kan bai da high blood pressure amma samari kana da 24 years high blood pressure ya kama ka me yasa kai kada kana cin kowa kai kada ka dokin maganar kowa ka sa cikin zuciyanka ya ga bibi bai kamu ka wani rana an kai ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tambaya wane ne fiyayyen daga cikin mutane duka baki daya waye su kowa sai annabi sallallahu alaihi wasallama ce saduqul lisan mahmumul qalb me gaskiyan halshi wato wanda yake bai bude bakin sa yayin maganar ƙarya abin da ke fitowa bakin sa gaskiya ne shine na farko na biyu annabi ce mahmumul qalb wanda yake zuciyar shi empty zuciyar shi fari ne sai sahabbai suka tambaya ya rasulullah saduqul lisan na'rifu me gaskiya halshi dai mun san shi amma wa ma mahmumul qalb wane ne mai sharerin zuciya wannan ba mu san shi ba sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce shine wanda yake a cikin zuciyar shi la hasada wala zilla wala albaghdaa babu hasada babu kiyayya babu ganin fifiko akan dan uwa musulmi babu sai ta hakkin musulmi da ke kanka ka zama wanda yake kai me yafewa ne ma dan uwanka musulmi idan ai maka wani abu da yake ba daidai ba kai ko kai ka zama wanda yake kana yafewa ka bar zuciyarka yayi fari kada ka fak kada ka tsara ma kanka bakin jini jewa ina ai ma yafe sai ai maka ba daidai ba yafe amma abin ban tausayi ka samu wani matan shi ma ta mai ba daidai ma ba bai yafewa matan shi ma wo ta mai ba daidai ba to shi bai yafewa wani malami ke magana wai idan kafanka na bakin hanya
sai matanka ta taka kafanka ta taka ne da shinta sosai kafanka ya fashi abu biyu ne in ta yi shi da gangan ne ka san kuma tana wasa da kai ne ko in ne ta taka kafanka da gangan a kada kafan zai fashi ne bai fashi ba an ne taka kafan ne kawai bai fashi ba don ya fashe kuma ya zama wani abu daban ko to an ne taka kafan kawai ne in dai da gangan bawon ya Allah nan ta yi tana wasa da kai ne to hushin me za ka yi in dai kuskure ne ba da gangan ta yi ba to me yasa za ka yi hushi kuma kaga in dai mun fahimci wanga ka'ida kankani mun rayu duniya da sauki wani ya bata maka rai sai ka duba wani da gangan ya ko ba da gangan ya ba in ba da gangan ya ba ka san ba so man shi ba ya fi mai kawai auki in dai da gangan ya yi in kai kai fushi ma ya ji daji kenan in dai mutum ya yi da gangan ya bata maka rai sai ga kuma ka fushi kana kama kana kuwa ai ya ji daji don ya wuyi sai da inda gangan mai shi sai ka kare shi za ji kunya in ba da gangan ya ba ka ya fi mai kudu ka kun kasance cikin daji amma in ya yi da gangan ya bata maka rai sai kai hushi sai ka ya je gida tana dariya kace da nan mai kankani wallahi fushi ma yayi gobe ya komo kuma ya bata maka rai dan kai fushi kuma gobe ya komo haka zai tai maka kullun kai kana cikin baci rai sai ka ga yana baya yana dariya saboda da gangan yake yi amma in yayi ma sai ka ce wane wayyo Allah ka taka ni ko to na ya ce ma Allah ya ce wa mu duka ya ji kunya gobe zai yi kuma in dai mantuwa ne ko rashin sani ne ka ya ce mai shikenan an wuce haki da tebin sa jiya mun yi bayani dai kadan akai shekaran jiya ma mun yi yau za mu saki maimaitawa amma ba mu dogon bayani akai shine i'anatuhu 'inda al-haja ka taimake dan wanka musulmi lokacin da yake da wani bukata yana cikin wani bukata in dai kana da hanna ka taimake shi ka taimake shi kai kokari kana tambayan lamarin sa ka gane ya wani yake wani na kwana biyu ban ganka masallaci ba kan kuma ka san me shin kullun kai da shine sallan jami'i kai kokari ka tambaya wani kwana biyu ban ganka ba lafiya ne wani ban samu labarin ka ba kwana biyu lafiya lau ko iyali komai kuna nan lafiya lau ko alhamdulillah ban ganka ba nace ba zan duba kana lafiya haki ne akan lafiya kai kokari kana yi wannan idan muka tuna idan muna tuna da hadisi Abdurrahman da Auf da shi da Sa'd ibn Rabi' da Abdurrahman da Auf ya bar Makka ya zo Madina talaka bai da komai sai Sa'd ibn Rabi' ya gaya masa cewa ina da dukiya mai yawa na raba shi guda biyu in baka half ni ma in yi half mata na guda biyu na duka zauna ka duba daga cikin guda biyun nan wanne kaga hankalinka yafi kwanciya da ita in sake ta kai ka aure ta kaga ya ga dan uwan shi na bukata sai ya mika masa hannun taimako ya help shi ya mika mai helping hand idan kana rayuwa kaga dan uwanka na cikin bukata ji hankuri kada ma ka zauna ka giba ce shi ya zo ya tona makanta asiri muna zaune yanzu haka cikin azumi wallahi mun san wanda ke da abin budan baki mun san wanda bai da abin budan baki mun san ka san wanda ke da abin sahuru ka san wanda bai da shi wallahi mun san baka bukatan wani malaika ya sauko ya ga maka wani bai da abin budan baki baka bukatan malaika ya ga maka wani bai da abin sahuru saboda makwabcinka ne ka sani baka ji ana soye soye ba baka ji an girka wani ba baka ji wani tankin miya ya fito cikin gidan shi ba ka san ranan ba yi komai ba kenan idan kai sai ka dan hada ka dan ka zo ka mika ma mai shi ba sai mai shi ya zo ya tona ma kansa asiri ba amma yau mu waye gari muna zaune sai mai shi ya zo ya tona ma kansa asiri ya gaya maka tunda an ka so ma azumi bai samu wani abincin kirki ya sa bakin shi ba kana jiran mai shi zai maka wannan sa'an nan kai ka bashi idan musulmi kai yau kenan abin ban haushi ma wani in an zo an kawo mai kara mai shi ya zo ya bude hanjin cikin shi ya gaya mai muskilan shi duka ya gaya mai problem shi duka sai ka ga ya shiro ce wa yo ai da jiya ka zo kan kuma ya iya taimake shi ya iya kudin na karkashin kujera yana zaune kai kudin na karkashin kujera yana zaune kan kudin daidai dai duwa wuce kudin na wurin yana kai sai a kawo mai kara matan mai shi ba ta da lafiya yaron mai shi ba lafiya ana neman kudin magani sai ka zauna ka ce wajo au ne me ke damun ta kansa ko wajo inna lillahi au ciwon banza ne kuwa Allahu akbar au sannu sannu
san ban da shi dajiya ka zo ni da na baka ina zo ni kan kudi idan ka san baka taimakon mai shi kada ka jiba mai shi ya ƙara tona maka kanshi asiri kada ka bari ya ƙara tona maka kanshi asiri a idan ka san ka taimake shi da ya fara magana in ka so mu sun su na inna maganar za shi to ku shurin nan kace wani kaman nawa kake bukata mai jace ina bukatan 1000 cedi kace wajo 200 nike da shi ko 50 cedi nike da shi kai 1 cedi nike da shi gashi nan ka rage mai bashi amma in ka zauna mai shi zuwa zuba hanjin jikin shi yazo ya amayo muskilan shi duka sai ka kare sai ba ka ga mai magana kirki ba sai mai shi tashi ya wuce sai ka kira matanka da yaranka kaga mutumin banza kamar shi aiki yasa a jihuna kaga mutumin banza wai kamar shi aiki yasa a jihuna yazo kawai yana zo ne kawai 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 wai shi yaron shi ba lafiya ne ba shi kuma wasu kaga ake yi ne shi bai sa abin da ake kema insurance ba ya ajiye insurance yaron shi ya rashin lafiya kira kudi ya je bayan mana yazo kawai wai shi kenan yaron shi ba lafiya shata san banza in baka ba shi kada ka mai maganar banza wallahi kuma wallahi ko da ma ka doki kudin ka bashi ka taimake shi me shi ya wuce sai kai wanga magana ladan ka duka Allah ya dunkule ya zubar da shi bola mutum ya zo wurin ka yake ina neman taimakon 100 cedis sai ka bashi 1000 cedis mutum magana ga da kyau mutum ya zo wurin ka neman taimako ya ce 100 cedis yake so sai ka bashi 1000 cedis ya ce na son 1 million na da sai ka bashi 10 million da ya wuce sai kai maganan banza Allah bai so sadakan ka Allah ya zubar da shi bola mai Allah ya gama shi alqur'ani ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha ya ku wanda kuka imani kada ku bata ladan sadakan ku bil manni wal adha kana ma mutum gol kaga mai sha zo wucewa da labiyan nan da ka baki saboda yayi sallah da shi saboda yaje idi da shi da ka ganshi ya zo wucewa sai ka ce wayyo Allahu akbar kaga da mun bashi labiyan gana sallar idi ma da bai yi Allahu akbar kai mu kenan sallar idi ma da bai yi baka da lada Allah ya ce ka ba ta ladan sadakan ka kai da kanka idan mun tuna da karatun da muka yi kan ayan ya ayu allazina amanu la tanfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum kada aikin ku ya rushe muka yi bayani akan abubuwan nan da ke rushe ayyukan mutum mun kawo wanga nufta a cikin ka ba mutum sadaka ka taimake shi sai ka je ka zauna kai fadi banza fadi wofi baka da lada ka zo kiyama ka ba da sadaka amma baka ganin komai empty dem sai hatta ni ne ka taimake dan wanka musulmi in ka taimake shi ka mu bakin ka daga cikin mutane guda bakwai jiyan na ji muyi magana ka dangame da su da Allah madaukakin sarki zai musu inuwa ranar tashi alkiyama ganda babu wani inuwa sai inuwa Allah subhanahu wataala daga cikin su inji annabi Muhammad yace wa rajulun tafaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu mutum ya bada sadaka sai ya boye wannan sadakan nan matuka hannu hagunta bai san abinda hannun daman sai bayar ba abinda ake nufi ka taimake wani a sirce tsakaninka da shi tsakaninka da Allah wani da ke kusa da kai bai san ma kai ka bayar ba mu duba mutanen da yanda suke alkhairi wallahi ba a ma sani kaman wani shi ke wani alkhairin nan ana ba da labari game da ɗaya daga cikin magabata wai wallahi randa ya mutu za a binne shi astaghfirullah za a yi mai wanka ƴaƴan shi suka ga wani babban masu na kwance bayan baban su a'a ya an kai haka sai suka je suka ga mai umman su amma ba mu san baba da wani kurji ba da wani ciwo ba amma da muke mai wanka mun ga wani abu gaskiya mun yi mamaki wani babban masu na kwance bayan sa ina wanne ya fito sai umman ta ce abin da yake ne kowani dare baban ku na tashiwa da kanshi ya aza buhun shinkafa ne ko buhun masara ne ko alkama ne ya dora shi a bayan sa yana yawo ya daure shi ulunka ulunka ne yana cikin yana yawo kofan talakawa anguwan
ya je ya cire ya ajiye kofin talaka ya wuce ya cire ya ajiye kofin talaka na biyu haka zai yawo ya zagaya idan abin ya kabe komo gida ya zai kwana talakawan ba su san wanda ya ajiye musu ba talakawan ba su san wanda ya ajiye ba sai da su waye garin sun bude kofa ga olonka ko kwankwan mota na masara ko na shinkafa yana ajiye kofar mai shi waye ajiye bai sani ba da kine doke je aiki da shi yayin man bawon Allah addu'a matan ma yanda an kai ta sani saboda ita da shi ke kwana da shi guda in ya tashi ta gani yanda aka yi kenan matan ma ta san da zama alkhairin da bawon Allah nan ke yi ayan cikin shi ma ba su sani ba ayan cikin shi ba su sani ba ayan cikin shi ba san aiki alkhairin da bawon Allah nan ke yi ba sai randa ya mutu talakawa su kai kaman 3 days 1 week sun bar ganin komai sun bar abinci sa'annan su gane kaman ai wani ne da ya mutu tun ranar mutuwar shi muka bar gan abin nan tun randa wani ya mutu muka bar gani mutanen kirki kenan ka zama wanda ke kana taimakon dan uwanka musulmi idan kaga kana da hanya ka taimake shi taimake shi ka biya masa bukatun shi ka yaye mai kumci da yake yana ciki in ka iya kada ka zama wanda yake kullun kai baka taimako ai wayanka musulmi akwai ni labari da ake bayarwa game da wani mutum mai suna Hasim al-Asam wannan ban Allah ya kasance wani rana ya tara dukiya wani kuma malama ko ce Imam Malik ibn Dinar ne ala kulli hal dai daga cikin magabata ne ya tara kudi ya gaya wa iyalinsa shekara ga insha Allah ta'ala ni ma zai aiki haji insha Allah shekaran ga ni ma na tara wani abu kadan na je aiki haji ya fito gari kenan sai ga wata bawuya Allah wani kaza mushi yana kasa matan ta doki wannan kazan nan nan da nan ta sa karkacin hijabin ta tabboye za ta wuce da shi sai ta ce bawuya Allah na za ki da wannan kazan mushi na kin zace shi haramun ne sai ta ce wani ka bar Allah da bayinsa kawai kaka shi shige ni bawuya Allah ne Allah shi Allah ne kai ma bawon Allah ne kada kai shi shigi tsakanin Allah da bayin sa kama bakin ka wuce wannan bawon Allah yace tabbas sai ya gane abin da yasa wannan matan nan ta doki wannan naman nan ita matakiya karshe da ta ga mutumin ya kiya sai ta ce mai wani wallahi tunda ta fi naga wannan kazan nake kwance ni da ayana ya kwana biyu kenan babu abin da mun kace sai sa idan na zo wucewa ina halaran wannan kazan nan ne ina Allah Allah kan wani dabba ya zo doki ko wani ya zo kwace je jefa da shi shara yanzu da naga ba kowa sai na yi kokari na je na doki zanin dafa ni da yara na mushi bawon Allah yake bawon Allah yadda wannan kazan nan kace wane Allah ma da kanshi ya sani idan mutum ya shiga cikin matsayi ya shiga cikin wani matsuwa idan mutum na cikin tsanani wanga abu ya zama mai halali ni na kai matsayin da yake wannan ya zama min halali dole ne shi malami yake tunda dai ina da rai wannan ya zama miki haramu haddi musu yadda shi ya dila sabau ya Allah nan sai yadda wannan abin kudi da yin niyya za shi da shi ake haji la ilaha illallah sai sa hannu a jihu ya cire wannan kudin nan kurum sai mika bawu ya Allah nan ki je ki kula da diyanki salamu alaikum sai komo gida yana zuwa gida matan shi lallata sun fa kuma ba gidan shi zai wuce haji sai ke masa wance ayo shekaran gaba zuwa haji ba a zuwa haji me yasa gashi ga abin da ya faru na bar gida ne ko na bar gari ina zuwa gida ga abin da na ganka hanya na da kudin na ba wannan bawuya Allah nan amma idan an tambaye shi game da ni cewa na je aiki haji ne ke da gije ke aban ma Allah kawai shikenan ba ruwan kowa eh ya ce kawai shikenan bayan mutane an je haji an dawo gida sai wani ya shigo gida ziyarar malam oh malam nagode godiyan me lokacin da muka hadu aikin haji ai da haka da wani ya ture ni da zan fadi ma aikakalin tsoko na ban fadi ba ai da na fadi da na mutu kenan sai malai mamaki shi yana gida bai je aiki haji ba gashi
wani yazo yace mallam ya taimake shi mun aiki haji an wayin mallam an ka zo ka ce kai mallam mun san ka da ilimi mun san ka da iya bayani amma yau wa'azi da muka je haji shekaran ga wa'azin da kai muna wallahi ya fi na kowace shekara sai mallam ya mu to bai nige ba muka ni komai ba wani kuma zai ce mallam wallahi da na shot ake haji da ka zo ka dan taimake ni da wani kudi wallahi kudin nan shine abin da ya taimake ni in ba haka ba ai da ni na mutu maka to kowa dai na zuwa gidan mallam yana ma mallam tambaya yana ga ma mallam wani abin da yake shi da mallam su yi dan ake haji kuma mallam na gida bai je ko ina ba su mallam bai gane ba mutane da ke nan ya zauna ya cira hannunsa sama yayi na fikiri sai Allah ni ban gane wanga magana ba cikin mafarki Allah yayi mai kashe su wani alkhairin nan da ka ba bauya Allah nan wuri na ni Allah yafi da ka je aikin hajjin nan saboda wannan Allah ya turo wani mala'ika musamman da siffanka yayi aikin hajji ya kare a doki lada a sa cikin mizaninka aiki mala'ika jeji saboda Allah safa da mamuwan naka da na mala'ika wanne yafi wani bi ka gaji safa da mamuwa kana maganan banza ko ka gaji sai ga fadi ko so mala'ika ya gaji in an ce za je jifan shaitani wani babban duti ma yake zo ka zo fasa ma shaitani kai to mala'ika ya je ya yi ma mutum aikin haji saboda alkhairin nan da ya ma wannan bauya Allah nan a wurin Allah ya fi karfi aikin hajin nan sai Allah ya turo mala'ika na musamman mala'ikan nan ya zo ya yi mai aikin haji inda mallam zai shiga taimakon da mallam zai yi wa'azi da mallam zai duka sai mala'ikan yayi wannan duka sai aka doki ladan aka jefa ma mallam mako cikin mizani ba sauki wannan maganar mutane da kenan ko to maganar mutane ce kaman jiyan gani ina ji kaman wata guda ko biyu kenan da ya wuce ina karanta wani makala online wani mutum ne ya je aikin haji yana zaune sai ɗaya daga cikin masu arziki sai mai shike ga mai shi mai arziki ke ga matalaka ai ni aikin haji na goma ke ga goma sha wani aikin haji kowane shekara shi na zo sai wannan yake mai ko wajo Allah sarki ni first one nake nan number one kenan ban ma san ba samu shekara mako na sake zuwa mako ma guda kenan na farko mai yiwa ne ma lasi na kenan ma sai ce to aba mu da muka yi goma ku da kuka yi guda an compare mu dai sai ce to yanzu kai ya an kai ga samu kudi ma ka zo haji tukun nan amma kana tunani me yake baka komowa ya an kai ga samu kudi waye biya maka sai ce ni dai doctor ne ina aiki doctor ne wani hospital akwai wata mata da ta zo da yawunta ana mai yawun nan jinya yawun nan ya kai lokaci kamar da muke da national health insurance ya kai lokaci insurance yawun nan da ake bayar wannan an zo an yanke insurance nan wani rana man ta zo hospital ta gaya ma wannan doctor to tun daga yau na san baka kara ganin mu kuma sai ta dunzun duki yawun nan an wuce da shi gida ne sai ban doctor gai bata yana gawa bauya Allah nan shin yadda nike kulawa da yamunki bai miki bane ba ki so ne yasa zaki doki yamunki fitara shotsin ki da shi tace wallahi ba ka bane na ji dadi yanda kike kulawa da yamun nan amma abin da yasa zan doki yamun koma da shi gida tun daga yau ban yan provide hospital bill su kuma ban yan biya saboda insurance yanda ake tallafa mana ake dan rage mana bashi yanzu ban iyawa sai sa zan doki yawon nan kuma da shi gida ne ran wanga doctor ya ba su sosai ya je wurin manya masu likita ya yi musu magana a yi hankuri a doki abin gan yawon nan a continue ana insure yawon nan har ya samu lafiya su ga shi malam zan hospital da kudi muke nema ba sadaka muke yi nan ba in dai kai kana da kudi da zaka taimake yawon nan to fadi hawa ne ma wannan naka ne amma mu dai ba muna ran charity organization bane ran wanga doctor yi bata kudi da ya tara zai zo aikin hajjin nan sai ya doki wannan kudin nan
yazo hospital ya bayar yace a doki a continue treatment yawon nan ka a ga mai yawon nan kamar shi ya bayar wallahi akwai mutane girki har gobe akwai kuma har duniya ta shi akwai ya doki kudin ya bayar a kula da yawon nan kada a ga mai yawon wala umman shi kamar shi ya bayar sai dai bai kauna dangane da zuwan shi ake haji yana zaune gida kwana biyu zuwa uku za a je aiki haji sai ɗaya daga cikin government officials din garin suka kira shi suka ce wane kai ne Dr. Wane kaza sai ce eh muna plan za mu je aiki haji ne akwai medical team da an ka aje za su je wanda zai lead medical team nan bai da lafiya wani uzuri ya kama shi bai yake sai ya doki nan banka ya bayar wai a kira ka don yana gan kai ne wanda ka dace ka lead wannan team nan a sai aiki haji nan kai ka deserve ka lead su yake ni eh mute da an ka doke shi an ka ce da shi aiki za shi ya kuma kuma aiki haji kuma za shi yo an ka doko babban kudi an ka ce karbi za a jiwon ka wanganga ka ba iyalin ka daga baya in mun ce kuma akwai abin da za yi kuma in mun ji dadi aiki ka an komo gida hospital na musamman da mu samu baka sai ga mu mai kudi da yake aiki haji so goma nan ka ga yanda aka yi na so aiki haji ko sai mai kudi yake kai wallahi aiki haji ka guda yafi nawa goma sha wani abin nan da nayi gudan nan da kai kai na wallahi yafi nawa kai ba ma zuwan ka ba alkhairin nan da kai ka doki ka ba wannan bawuyan Allah nan yafi aiki haji na wallahi musulmi ka zama mai taimakon dan uwanka Allah na magana game da sahabbai yace wa yufsiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa suna fifita dan wayen su akan dan kansu akan kanshi ya fifita dan wayen shi akan kanshi ko da ma shi yana bukata ne ya taimaki dan wayen shi Allah ya ce wa man yukashu halafi wanda Allah ya taimake shi ya fidda rowa a cikin zuciyar shi subhanallah wanda Allah ya fidda rowa a cikin zuciyar Allah ta faulaike humul muflihuna me shi ne shine wanda yake ya dace Allah muna ba ka sa mun dace baki da sai sa ka zama wanda yake na taimako dan waka musulmi bayan wannan ka zama wanda yake kana kokarin taimakon sa kamar yadda muka fadi ka zama wanda yake kana hankuri ka zama wanda yake idan dan wanka ya shiga cikin wani masuwa kai kokari ka fidda shi idan ka duba hadisi Abu Huraira wanda Imam Muslim ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wallahi hadisi ga kowani lokaci zan karanta sai na ji cikin jikina ya tashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yace man nafasa an mu'tatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah dan wanka musulmi na cikin masuwa an inji Annabi Muhammad yace kai da zaka yaye mai wannan masuwan nan kai kuma Allah ya yaye maka wani masuwa amma ba na duniyan gaba masuwa na tashin kiyama subhanallah saboda Allah ka yi ka compare masuwan duniya ga na lahira guda ka je in ka yaye mai inji Annabi Muhammad wai kai ma Allah zai yaye maka masuwa na ranar tashin kiyama sai Annabi yake wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah wanda ya sauwaka ma wanda ke cikin wani wahala mai shi na cikin wani sanani sai ka sauwaka mai mai yuwa ne talauci ne kadan bashi wani abu mai yuwa ne hankalin sa ransa ya bata sai kai mai magana mai kyau wannan ma ka sauwaka mai ne yayi kai kuma Annabi yake yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah kai kuma Allah zai sauwaka maka duniya Allah ya kuma sauwaka maka gidan lahira sai Annabi yake wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah wanda ya rufa ma dan uwansa musulmi asiri shi ma Allah zai rufa masa asiri duniya da lahira sai Annabi yake karshen hadisi inda ke da ban sha'awa kenan wallahu fi auni al abdi ma kana al abdu fi auni akhihi ma dama kana taimakon dan uwanka Allah kuma bai gujewa Allah ya saura shi ma yana taimakon ka ma dama kana taimakon dan uwanka ba sai na kawo misalai da yawa ba mu duba kwatanci guda biyu da na baya na shi wannan bawan Allah da ya taimake wannan bawan Allah nan ya taimake ta shi ma Allah na taimakon shi mu duba na wannan doctor kuma ya taimake bawan Allah ga danta da bai da lafiya shi ma Allah ya taimake shi babban taimako kuma wallahi ka so makai ka mai da kanka ka zama hauya kana taimako ɗan uwanka musulmi kada ka expect ka samu wani abu kuma
wallahi kai mamaki lamarin ka duka Allah zai so yana gyara maka ne lamarin ka duka Allah subhanahu wataala zai gyara maka nuka da ke binta kai kokari kada ka kaurace ma dan wanka musulmi sama da kwana uku ake kai gaba da shi sama da kwana uku wannan bai dace ba bai dace ba musulmi ya kaurace ma dan wansa sama da kwana uku hadithin bukhari hadithin abu ayyub yadda Allah tabbata gare shi yace ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yace la yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa thalath layalin bai dace ba musulmi ya kaurace ma dan wansa musulmi sama da kwana uku yaltaqiyani amma suna haduwa da juna bai ba su haduwa ba suna haduwa da juna fa ya'ridu hadha wa ya'ridu hadha sai wanne ya kauda kai wannan kuma ya kauda kai sama da kwana uku sai annabi ce wa khayruhuma alladhi yabda'u bis salam cikin su biyun nan wanda yafi alkhairi shine wanda ya tsuma da sallama kana gaba da mai shi ya ganka ya tsuwa shi in ya wuce kai mai sallama farko annabi ce kai ne wanda yafi alkhairi kada ka ji da shi kuskuren da yayi akwai hadisin imam muslim kuma wanda abu hurairah ya rawaito annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'radu al-a'mal fi kulli ithnain wa khamis ana kai aiki wurin Allah kowane ranar alhamis da ranar litinin Allah na yafe ma kowane mutum kowa banda wanda ya shirka da Allah subhanahu wa ta'ala sai annabi ce illam ra'an kanat bainahu wa baina akhihi shahla face wanda yake tsakaninsa da dan uwansa akwai wani rashin dadi tsakanin su wato yau ranan lahad ko gobe litinin Allah da za ka yi ayyukan mutanen sama za ka yi sama wurin Allah ana yafe ma kowa wanda bai shirka ba yana da shi wanda ake yafe musu amma idan an tada tsakaninka da dan uwanka akwai kiyayya akwai rashin jituwa tsakaninku to aikinku anjiya ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake za a ce اتركوا هذين حتى يصطلحا واجي ايكم وين غمتاني هل لوكاشين دا في سلو واجي ايكن سجيبي وندا سوجي سلو في اكاو ايكن سما نوا نوا ني دغا تشين متاني انا غابا دا جولا هل امتو ما تشين غابن سي سا كتمبي كانكا كاي دا كاي يدا حكم متو تشين غابا دا دان وانكا ايكن تا كساجي شي دان باكي الله ما بيان شي با الله كريت زمكا يافي منا daga cikin hakokin mutum mutumi akan dan uwansa shine at-takhfif wa tarku at-takalluf wa at-taklif ka zama wanda ke kai kana sassauta ma dan uwanka mutumi kada ka dora masa nauyin da yake karfe shi kada ka dora ma dan uwanka mutumi nauyi da yake ya fi karfe shi kuma ka sani ya kuskure da jewa muke yi kenan nan da na ahadu masallaci bayan sallar lasar sai ga an ce monitor mun zo gidan kabudan bashi yau gaba daya ka zo da masa wani nauyi ne me ya ne wannan rana matansa ba lafiya balle ta hada muku kayan gudan bashi me ya ne yana da wani mushkila gidansa wannan ranan nan me ya ne shi da kashi ma yayi busy me ya ne ma ranan nan ba komai a jiwo shi da zai sponsor ku gudan bashi me ya ne shi ma yana nemo wanda zai sponsor shi ne sai ku kun zo kun dora mai nauyi la'alla yana kunyanku bai ce muku a'a sai ku zo ku dora masa nauyi wanga bai dace ba ko ku a'a ka san wannan aikin nan da zaka sa mai shin nan wannan aikin nan ya fi karfi amma mai shin na kunyanka bai ya gaya maka kamar wani abin ga ya karfi na ban yayi sai kana jin dadi kai ka dora masa aiki ka su ce shi ne ba kai mai gata ba ba ka taimake shi ba ka zama wanda yake kana kokarin dauke ma dan wanka musulmi nauyi yau mun waye gari idan an je wurin aure sai ka ji iyaye mu mata ke wannan magana to wance dai da na je wurin aurenki na kawo zanni guda biyar to na rubuta na ajiye ke ma ina waye kai ya kamata ke ma ki kawo biyar amma ba gaya miki direct ba idan la Allah ke aurenki ta kawo zanni Holland guda biyar sai na ta kika kawo GTP guda biyar ko guda hudu ko kin kawo Holland hudu GTP guda kade sai ai magana ban mamaki wallahi auren sa Holland habbiyar na kai habbiyar manyan zanni na kai nawa G
GTP ta kawo me yiwa ne karfin GTP ne kaga ina ai wannan magana kowa da ke zanorin nan ta so mu tunani to hajja wanda shi ta mata kawo ni ma dan zo na da ni ma kamata kai kinau kaga ka dora mu mai shin nauyi saboda Allah wannan zanin nan da anka kai anka je anka ba mai goyo ko sabulun da anka ba mai goyo ko wannan taimakon da anka ba wannan mai shin nan ba saboda Allah shi kai ba kai ma ba saboda Allah kai ba amma wani ya maka alkhairi sai ce to ka san ba shi ne fa ni ma ina wai ta so ka san kai ma kai mini abin ya zama yi mini in yi maka ne in ba kai mini ba in na kai tashi ni ma ban yi ma haka abin ya zama yanzu saboda Allah ba saboda Allah muke ma wannan ba ba saboda Allah muke taimakon juna ba mu yi kokari ka zama wanda yake kana alkhairi sawa'un me shi ya deserve ko bai deserve alkhairin nan ba kai kai idan ka duba cikin littafin Al-Jami' As-Saghir na Imam As-Suyuti wannan labari kuma Khatib al-Baghdadi ya kawo shi a cikin littafinsa mala yake isna' al-ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi ka yi alkhairi sawa'un mutanen da suka deserve ko wanda ma ba su deserve ba kai alkhairi ka ba wanda ya deserve da wanda bai deserve ba sai ce fa in sadafa ahlihi fa huwa ahlihi idan wanda ka bashi wannan alkhairin nan mai shi ya deserve ka bashi to ya deserve ka bashi kenan amma idan mai shi bai deserve ka bashi ba to kai ka deserve ka zama wanda yake kana alkhairi kaga ko wani hanya an ka bi kai ba ka fadi ba idan ka ba mai shi alkhairin nan sai mai shi bai deserve ba kai ma ka deserve sai ka zama mai alkhairi mana amma idan ka ba mai shi ya deserve a bashi shikenan komai ya daidai sai sai kada ka zama wanda yake kana kokarin kuntata ma ɗan wayenka musulmi amma zai yi ka ce ma ɗan wayenka musulmi wane ka taya ni da addu'a wane kai min addu'a wane zaka je umra zaka je aikin hajji zaka je sallar tahajjud zaka wani aiki alkhairi wane don Allah ka tuna da ni kana min addu'a wannan ka sa shi yin wani abu ne amma abu ne da yake musulunci ya ba da dama zaka kai wannan saboda sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance idan yana tafiya in ya ga yara kanana na wasa sai ya zo shafa hannunsa kansu sai ce ud'u li ammikum ya ku yara ku yi magafanin ku addu'a wato shikenan shi Umar subhanallah sai ya zo Umar fa yana ga mai yara ku tayi magafanin ku addu'a saboda ku inda ku kai ga ba ku so mata ba zunubi da laifi ba tukunna amma yau ka samu mutum shi ya kai makuna shi ma bai ce amina addu'a bai ce sai ni da addu'a ya fi sai addu'a sai dai kai ka zo min shi yayi maka amma shi contract ya ji ana zuwa shi yana ma mutane addu'a shi ya kabi kudi yayi maka addu'a amma shi ya zo ya buga ta mai addu'a ba subhanallahi ashe garin ga gaba da akwai wani kamana ni ke ma mutane addu'a wa zai min addu'a mai mutanen garin ga mutanen banza Allah ma ya san su ne ka zama wanda yake kana request addu'a wani don Allah a taya ni da addu'a in kai mutumin kirki ne idan ka nemi a taya ka da addu'a sai Allah ya kaba tabbatar da kai akan kirkinka in kai ba na kirki bane in an kai maka addu'a sai Allah subhanahu wataala ya jaba ka zo mutumin kirki kaga kai ka dace ta kowane hanya sai za mu zo mutane da yake muna taimakon ƴan wayenmu mu zo mutane da yake ba mu dora nauyinmu akan mutanenmu cikin masu maluma masu hikima suka ce من جعل نفسه عند الاخوان فوق قدره اثم واثم وند yake ya dora kanshi sama da ɗan wayen shi ya dora kanshi sama akan ɗan wayen shi shi yayi laifi su ma su laifi shine wanda ya dora kanshi kansu yayi laifi su ma su laifi shine me yayi laifi lokacin da ya kira kanshi akan su su ma su laifi da ba su mai nasiha ya kawo kanshi kasa ba laifin su kenan amma idan su mai magana bai ji ba to wannan shi kawai ke da laifin shi amma idan su su suna kallon shi ba su mai nasiha ba ba su yi magana kirki ba to ba su taimake shi ba wani hadisi ya tabbata ko annabi sallallahu alaihi wasallam gabanin wannan hadisi duk duniya babu mutumin kirki kamar annabi sallallahu alaihi wasallam
babu wanda ke da daraja kamar annabi, babu wanda ke da matsayi kamar annabi, babu wanda ke da matsayi wani Allah da ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma wani rana annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafiya ne da shi da sahabbansa, sai ba sahabbansa umurni cewa a kama wani dabba a yanka. Sai ɗaya daga cikin su ce, ya rasulullah alayya zabhuha, annabi ni zan yanka wannan dabban nan. Sai wani kuma ya ce, ya rasulullah alayya silhuha, annabi ni zan tsere ni da ma dabban fida. Sai wani kuma ya ce, ya rasulullah alayya sabhuha, ni zan dafa wannan dabban nan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa alayya jamul khatam, ni zan je yawo in tattara itace da zamu sa wuta. Sallallahu ala Muhammad. Wanda yace ni zan yanka, wanda yace ni zan tsene, wanda yace ni zan dafa, sai annabi ce, to ni zan je tattara kaya. Wanga hadisi Malam Al-Muhib Al-Fadli ya rawaito shi a cikin littafin sa Khulasatu Siyar Sayyid Al-Bashar. Da annabi yayi wannan magana, sai sahabbai suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah nahnu nafsika, annabi abba kai ma a ce kai da kanka je ka kwashi ai mu mun yi abba kaka dame kanka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam, qad alimtu annakum, na san cewa ku isa ku ya fi wannan abin nan, walakinni akrahu an atamayyaza alaikum, annabi ce ina kin a ce ni na fifi ta kaina akan ku, a ce ni na zo ne na kawo kafana, eh a gaishe ka annabi, kowa ya je yayi wani abu ya kawo, ni in wanke biyar, in wanke goma in saka biyar, a wanke hannu goma sai a saka biyar a ci. Annabi ce ina kin wannan. Sai annabi ce, fa inna allaha yakrahu min abdihi an yarahu mutamayyizan bayna ashabihi, Allah na kin ya ga bawa shi ya fifita kanshi akan ɗan wayensa, Allah na kin. Sai annabi ce, kai ni nace zan je kwashe itace, ko suka ce sai annabi tashi kawai ya wuce ba su, ya je kwashe itace ke yanzu za su wuta. Har yanzu wanga hadisi Malami Al-Maqrizi ya kawo ta cikin littafinsa Imda'ul Asma, Malami As-Saddi shi ma ya kawo cikin littafinsa Al-Wafi bil Wafiyat, Malam Nuwayri shi ma ya kawo cikin Nihayatul Arab. Malum ma da yawa sun kawo shi a cikin littafinsu, amma ba su kawo sanadin wannan hadisi ba, ba su kawo sanadin hadisin ba, ba su ce hadisi an samo shi daga sahabi kaza, daga tabi'i kaza, daga tabi'i tabi'i kaza har zuwa su ba, a ba su kawo shi ba. Sai sa malum ma suka ce hadisin da yake ba ajiye sanadin wannan hadisin nan ba, hadisin da yake bai inganta ba, ba aiki da shi. Saboda amanatul ilm, amana ne na hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai sa na kawo wannan magana. Hadisi ne da yake babu sanadi, kille ta fanga da an bata duka, malum manga duka ba su kawo sanadin su, ba su kawo sanadin wannan hadisin nan ba. Sai sa hadisi ne da yake malum ma kuce bai inganta ba, amma na kawo mana shi ne saboda mu duba irin amfani, irin daraja annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya bukata a ce ya tashi ya je yayi wannan aikin kirkin nan. Sayyidina Abubakar wani ma na ya kasance yana kan dabbansa yana ta abin hawa, sai wani abinsa ya fadi nan da nan, sahabbai an ka tashi za a doki a bashi, ce a ku dakan dan na zuwa. Suka ce menene wai kai ku dai ku gina na zuwa. Sai ya sauko kan abin shi, sai ya sauko kan dabban hawa, sai ya doki abin sai ya hau kuma. Ya kai haka nan sai ce a in kun mai komin nan wani girman kai ya shigo kai na kamar nasu, ta kawai ku bari in sauko ni ya bina ne abin nan na ga wannan shine ya dace. Amma idan mutum ba lafiya wannan ya iya bukaci a taimake shi a yi mai wani. Amma idan ana nan na ƴan uwa wani shi kullum yana son shi ya tai mai ne, kullum ana wani aiki shi bai sa hannu ya kama wani, wallahi ba siffa ne mai kyau ba, ba abu ne mai kyau ba. Idan ka duba maganganun da malumma suka yi, suka ce man dama malumma suka ce idza kallafa akuka bi hajatin hadha shay mashu' amma ma dama bi quwwatihi, wannan duka yana karkashin wanda yake ba mai lafiya bane. Idan bai da lafiya zai yi mai shin nan ya bukaci a taimake shi da wani abu. Idan ka duba littafin At-Tabrani, littafin sa At-Tahih, ya an samu hadisi daga Abu Huraira yace man aktama dhikrullahi faqad bari'a min an-nifaq, wanda ke yawan ta ambaton Allah, Allah na kiyaye shi gaban munafiki. Wanda ke yawan zikiri, wanda ke yawan ambaton Allah, Allah na kiyaye shi gaban munafiki, Allah ka kiyaye mu gaban munafiki.
har yanzu sun tabbani hadisin Jabir da Abdullahi yace bari amina shuhi man adda zakata malihi, wanda yake ya fidda zakka ya fidda kudin sa ya bayar Allah na kiyaye ta gaban ruwa ne. Har yanzu idan ka duba mal al-qadi da ad-dailami sun rawaito hadisi daga Jabir marfu'an yace wa bari amina kibr man hamala hajatahu bi yadihi, wanda yake shi da kanshi ya doki kayan sa da kansa Allah na kiyaye shi gaban girman kai, wanda yake shi da kanshi yana dokan kayan kansa idan ya iya Allah na kiyaye shi ne gaban girman kai, amma yana zaune ya iya doki wannan kayan sai yana son wani ya zo ya doki mai, to shaytani na iya dokan wannan mataki ya jefa masa girman kai a cikin Allah ya kiyaye mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a yakin Badar da annabi ya gane cewa dabbobi da za hau kai aje yakin Badar ba su da yawa, sai annabi ya rarraba yace kowanne mutane uku su hau kan dabba guda ba lokaci guda ba dai, wato idan wani ya hau wani adadin tafiya sai ya sauka, sai wani kuma ya hau idan an tafiya sai ya sauka, sai na uku kuma ya hau, haka za ta yi har zuwa kai Badar. Annabi da kanshi bai ware makanshi dabba special ba saboda ya zama annabi ba, a'a sai ce hey Sayyidina Ali na ga ke yake zo, Abu Lubaba kai ma na gari kai ma zo da ni da ku da mu hau kan dabba guda, da annabi da Sayyidina Ali da Abu Lubaba dukkan su uku kan dabba guda. Annabi ya koma hawa da ya nisa da ya kai inda lokacin shi ya kai ya kamata ya sauka, sai ya sauka sai ce Ali hayya ku hau, kai da Abu Lubaba wanda zai hau ya hau, sai suka ce ya Rasulullah ba annabi a sam annabi ka hau annabi ka ci gaba, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sam ma antuma bi aqwa minni, ai ku biyun ga ba ku fi ni karfi ba, a ce ni tsofo ne hau ko ku tafiya, ai ba ku fi ni karfi ba, kuma ni ma ban fi ku wadatuwa da lada ba, ni ma yanda kuke bukatar lada ni ma haka ni ma nake son lada, ai kin kai tafiya da yawa lada ne da yawa ko, ni ma na sauka ni ma na tafiya ni ma samu lada. Muhammadu Rasulullah yana gaya masa sahabban shi ku ba ku fi ni karfi ba, ni ma lada ina bukata, sai ta hanya wanda zai hau ya hau, annabi ya sauka ya kare su ya zo tafiya shi ma, annabi bai musu girman kai ba. Wallahi gwargwado yanda ka kawo kanka kasa kai tawadi'i, wallahi haka Allah zai kiba ka gaban shi, haka kuma Allah zai kiba ka gaban mutane, in dai ka kawo kanka kasa baka girman kai baka ganin cewa ka tsu wani, idan Allah ya dan ya ga wani jawlan duniya ya baka kudi wallahi kada ka cewa ka tsu kowa, idan Allah ya baka wani ilimi kada ka cewa ka tsu wani, idan Allah ya baka kyau ne kada ka cewa ka tsu wani, kawo kanka kasa wallahi ka samu daraja gaban Allah, ka kuma samu daraja gaban mutane. Wanda yake mai girman kai ne mutahakkimun fi nadrillah, wallahi zai zama mai kaskanci ne a wurin Allah, kuma zai zama mai kaskanci ne a wurin mutane, kowa ya san kushinka kowa ma baya son batunka, me yasa? Saboda kana ganin cewa ka fi kowa. Girman kai yana da cikin mafi munin sifofi, yana cikin mafi munin halayya wurin Allah subhanahu wataala. Me yasa ma kake girman kai? Kai ne wa farkon kamani ne kazanta, subhanallah, farkon mutum mani ne kazanta karshen shi kuma mushi ne, subhanallah, farkon mutum kazanta mani karshen shi kuma mushi ne, to girman kai me za ka yi? Idan mutum yana tafiya shin gari ni da ku ne duka baki da yau a cikin bakin mai shin miyau ne kawai ko ba ka bane miyau ne, hancin shin ka binci ka duba majina ne, ina ya ciba hamatansa ya ciba hannunsa hamatansa zufa wari, idan kaya ka fasa tumbinsa ka duba kashi ke cikin kumin gafara, abinda ke wurin nan kenan. Farkon shi manni kazanta, iya mutu ya zama mushi ba a cin shi, za a gina rami a wulga shi ya zama abincin tsutsa, saboda Allah girman kai mai zagaye. Ɗaya daga cikin masu girman kai jiya da suka wuce yana zaune sai ga wani malami ya zo ya wuce, malamin kuma ya san wani mai girman kai ne, ya san wani mai ganin kanshi ne, sai malam ya yi dagangan bai gaya da sarkin ba saboda ya karantar da shi karatu. Da ya zo wuce sai sarki ya taba na kusa da shi, wani wa zai wuce nan sai ga ta ai limami kenan malam kenan bai gan mu bane, wai ya duba nan dai kamar ya gan mu, kira mini shi sarki mai girman kai ba gaya da shi ba ya zo ke an ga kira malam zo nan, kai ka san ni, in ji sarki
mane shi kwanar ko sarki na san ka ka gani yace sarki na ganka ba ka sa abin da ka ce magaisuwa ba ko manyan gidan ku sun mutu ne haka magana na gwansu ke yi kenan ko mutum bai gaisuwa ba gidan ku ba manya ne dole ya kamata ya wannan magana saboda kamantar da mutane su ga gaisuwa amma idan ka yi wannan magana saboda girman kai ne ka san wannan bai dace ba malam yake ga sarki eh sarki na sani to me yasa ba ka gaida ni ba kuma kace ka sani to ni ne wa sarki malam ce sarki ai duk garin ga ba wanda ya san ka kamana na san ka sosai to ni ne wa yace anta allazi nazalta min majmal bawl maghratain kai ne wanda ka sauko inda fitari ke bi so bi inda fitari ke bi nan kai sarki ka fito wurin nan so bi na farko ka fito daga kafan ubanka a inda fitari ke bi ka fito wai ko na farko kenan da in man ka za ta haife ga kuma inda ka fito inda fitari ke fito wa kenan inda ka fito kenan sarki kai kenan sai sarki ka ba shi daga ba magana kuma an bari ya gane kaman bai da matsayi ya fito inda boli wato shi da boli ma ke competition da juna su so kenan sai sarki kama bakin sa ya ladabi ta mutum ka zama wanda yake baka dora nauyi akan ƴan wayan ka musulmi ka zama wanda yake kai ke daukan musu nauyi akan su in wani abu ya taso ne ka taimake mai shi dan kariya annabi sallallahu alaihi wasallam yace ko da ma khadiminka yaron ka na gida apprentice ka boy-boyin ka wani aiki ka sa shi annabi ce kada ka bashi aikin da yafi karfin shi randa ka bashi aikin da yafi karfin shi annabi ce ka taimake shi yin wannan aikin nan amma yau wani ya sa dan wansa aiki ya sa yaron sa aiki ya ma bude baki yake na gode wannan ma ya zo matsala Allah ka bi tausayin ka yafi mana hakoki ne wallahi suna da yawa tsarin yawa sosai amma zamu sai da karatu mu anan yaso mu samu karasa sauran ayoyin mu gobe Allah ya kammala rai inda yake mu kusura cikin karatu muna fata Allah ya fi mana inda yake mu shi daidai kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya samu shi amizani subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh